Jenks. Okay ni. MBS on the mic. Okay ni ya. Okay. You be swimming right. Haka nake na nake anugurin ai nafake hate sense ina suke no magic adu anake steady ni haka nake ina suke a gefa ganin na dake am boss gas ta nake ma fans godiya nake because dariya nake bless ganin na dake blush kake bukata anyway abu aka take kuna ina muke yin hozulin yanzu ina suke just ga fada musu addu'a ne babu musu nobody can stop the